na'am, ga wani nan yayi tambaya mutane su yi hankuri game da ni. Yake tambaya ya an kai na wato kai komo wajen tara ilmi. To wacce ma ina da ilmi, wagga ma ina da ilmi, wallahi bani da ilmi, kuma na rantse muku gaskiya nake faɗi, kuma har cikin zuciyata. Don haka wannan su'alin a zankayin haƙuri da shi. Karanci abin da zan yi haƙuri zan an sama ko biyat kake da ita. Wato karanci abin da zan iya faɗi shine, wato duk wanda ya mun wannan tambayar abin da nake ƙoƙari in bashi ansa shine yadda kawai ake neman ilimi kawai, ba kuma abin da ya kai wato hankuri wajen neman ilimi, babu sama da wannan. Ba abin da ya kai haƙuri. Wato an tashi karatun dare jiya kenan a unguwan Sunusi, sai wani yake tambaya na ya aka yi wai malam idan mutum ya fara neman ilimi sati ɗaya kawai sai ya daina. To na gaya mai ababe biyu in ban manta ba. Na farko shine wato rashin ikhlasi, na biyu shine wato rashin ba abun mahimmanci. Daman fil asli baka ba, wato asalin abin da ya sa ka zo ka fara karatun rasuwa aka yi a layinku, kaga lahira kuru-kuru, ba wai haka kawai kaga ya kamata a ma Allah aiki ba. Wato akwai kissa AbdulKarim rahmatullahi alaihi, tilmizun ne li Malik ibn Anas, daga Misra ya tashi da kafa zuwa Madina. Nan da zai tashi matar shi ya ce, Hajiya ta ce na'am, ya ce cikin nan da kike da shi za mu je gadin sunna annabi, gadi za mu je gadin sunna, ɗayan biyu, ko ki zaɓi saki in san yadda zan yi in bar matsalar yaron nan, ko kuma ki riƙa man kanki da yaron nan gidanku ne in je gadin sunna. Ta ce ba laifi, tafi gadin sunna, ni zan yi gadin yaron da kaina a gidan babana. Abinda zai baka mamaki, bambancinmu da su shekararsa 17 bai san labarinsu ba. Ya ce tashin farko da na je gaban Malik, wato bayan darasin safe rana dare akwai darasin karfe 2 dare zuwa karfe 3 dare. Don Malik ibn Anas yakan wato dare na rabawa sai ya fito ya danno masallaci kawai, nan za a zauna a yi ta wuta har Allah ya sa gari ya waye. Ya ce kwana na 17 a garin, duk kwana na 17 ina zuwa kofan Malik kafin ya fito in jira in ya fito mu gangara. Ran na 17 ina kofan nan kawai sai gengedi, to abinka da sabon shiga, sai gengedi sai bacci ina gengedi, bacci ya dauke ni, ashe oga ya danno kofa zai fito, Malik ibn Anas. To yana da jariya, sai ta dan zungure shi da kafa ta ce ka tashi yaro, ba gidan wasa bane nan, gidan aiki ne nan, tashi. Yau Malik ibn Anas shekararsa ɗaiɗai 49, irin wannan lokacin bai zo mai yana gangadi ba. Irin waɗannan lokutan na mazaje ne. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. wannan lokacin ake tara ilmi, lokacin ake goga masail da masail. Yace daga ranar da na miƙe ni ma ban ƙara faduwa ba har shekara 17 nan. Yace kawai ina nan wata rana sai ga wani yaro dan wasimu kyakkyawa, da gani an tarbiyyantar da shi, irin matashin ustazu din nan, ya zo aikin haji, yana shigowa fadan Malikun sai ya ce da Allah ina neman AbdulKarim. Aka ce gashi can. Ya je sai ya rungume shi, sai yake gaya mai ni ne yaron da ka bari cikinsa. Shi ma ya fara talabul ilmi, ya taso ya ji uban ma bai na, ya je gadin sunna annabi, kai kuma kana gadin ɗiyanka da kuɗinka. Shafi'i diyarsa take cewa kana abi yuqidu siraja wa yutfi'uha 60 marratan fil lailati alwahida. Ya tashi
ya ci kunna a ci balbal ba wuta bane, ka kaddara bata lokacin kunna a ci balbal, nemo man a ci balbal ɗin, kai kawai kas za ka yi haka ya kunnu. Balma wai hadda jen, in ba wuta ka tashi jen, in babu akwai rechargeable, akwai lanta, kawai matsawa za ka yi ta kunnu. Daman ta daɗe tana caji, balma automatic aka aje ta, da zarar ɗauke wuta sai ta kunna kanta. Duk ka kasa karatu, Allah waddan halina tunda na kasa karatu da irin wa'annan ababen. Imamul Bukhari diyarsa ta ce kana abi yudfi'u siraja wa yudfi'uha 25 marratan fi lailatul wahida, sau 25 ya tashi ya kunna, abin da ya tara ga kwakwalwa ya kwafi ya sake kwanciya ya sake farkawa har sau 25. Wancan Shafi'i babansa sau 60. Ka je ka duba qasidatul ilbiri baiti 106, duk ka karanta kasidan nan daga farko zuwa ƙarshe, in dai ka karanta ta da kyawu, to ka samu izina na talabul ilmi. tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka sa'atu nahta. Ka je ka karanta ta. Wato talabul ilmi yana buƙatan haƙuri, sannan yana buƙatan yin karatu gaban malumma. Sai ka ɓata lokaci kuma sai ka yi haƙuri da su wulaƙanta ka. Ba a wulaƙanta ɗalibai yanzu. Ka duba Suleiman ibn Mihran al-Amash, kare ya samu mai ƙwari mai zaga ya aje, in ɗalibai suka zo sai ya saka musu karen ya ƙure musu gudu. Gobe in sun dawo ya saki karen ya ƙure musu gudu, jibi in suka dawo ya sake shi ya ƙure musu gudu, sai ran nan karen ya mutu. Suna zuwa suka samu suka iso gare shi, sai suka tarar da shi yana hawaye. Akaram kallah lafiya ya ce ai matan lazi yanha anil, wato ya amuru bil ma'rufi wa yanha anil munkari. Don karen ya tarbiyyantar da ɗaliban, da suka fara karatu me ya faru? Sun daina? Ba su daina ba. Wato a kaskanta ka, a wulakanta ka, saboda ana so ka san kima ta ayoyin, ka san kuma kima hadisan. Shi kuma yanzu ɗalibin yau abin da ka ɗauka, malami kana zuwa wurin shi in ya faɗa ma wata magana, sai kai za ka fara zagin shi cikin gari. Shi yasa har yanzu ba mu kai inda ake so ba. Ko ka yi niyyar fara karatu saboda zuciyarka ne fa ba zan ɗauki irin wannan abun ba, ba za ka ɗauka ba ko? To sai Allah, tun nan Allah ba zai baka karatun ba, kuma ba zai baka kai karatun ba. Sannan sai mutum ya nisanci zunubi. Shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi fa innal ilma nurul ilahi wa nurullahi la yu'ta li 'asi. Imamu Shafi'i ke gaya ma Waki' ibn al-Jarrah ibn Malik cewa ina samun matsala gurin hadda, fa arshadani ila tarkil ma'asi, yace ka daina yin zunubi. Fa innal ilma, domin shi ilimi haske ne na Allah tabaraka wa ta'ala, shi kuma hasken Allah tabaraka wa ta'ala ba a ba irinka. Idan kana so ka samu ilimi safi na ahli sunna tsaftatacce, to sai ka mu'amalanci Allah tabaraka wa ta'ala duhu da fili iri guda. Inda za a buɗe ƙofa sai a tarar da kai taƙi ustazu, kamar yadda in ka wuce ta titin nan duk wanda ya ka masha Allah ga wani ustaz na da ganin shi bawan Allah. Amma in ka rufe ƙofa an yi wayoyi daban-daban, sai ka buɗa, da wuya ka samu yaron da cikin wayoyinsa babu mene, babu fina-finan banza da wufi. Waɗannan kadai sun isa su hana ka karatu, su kadai waɗannan sun sha ƙarfin kwakwalwarka, ba za ka iya karatu ba. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗi, wato ilimi in ka bashi kwatanka to bai baka komai, in ka bashi rabinka bai baka komai. Kai ɗin ne duka ake so ka miƙa mai, kai ake so ka ɗauki ka sallama mai. Ina za ka karatu, ina ka fito karatu, gida karatu, masallaci karatu. To amma abin da zai baka haushi shine, kuma duk wanda ya tsaya zai karatu in ahlus sunna ne, saurara zaka amfana. Da ma sai ga
wato ustazu in wani ya tashi kawai shi zaƙin murya yake bi sai ya kakkabe rigarsa, wato mutumin na cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ga ya fita shedanin insi, sai ga ya tashi cak ya fita. Wato shi karatu ana samun shi wajen malumma da dama. In ka je wajen faqihi kakka damu ko bai iya nahwu ba, koyi fiqhu. In ka tafi wajen malamin nahwu kakka damu bai iya fiqhu ba, koyi nahwu. Ko matausaya mai kakka je ka yada ai bai iya nahwu ba, wasaka. Ba duk baki daya mutane Allah ke ba su ilmi ba, baki daya su tattara kowane fanni su zanka in suna murza ma guda sai ka dauka wannan kada ya iya, ba kowa Allah ke ba shi ba. Sai irin su dara qutni, sai irin su dara qutni, sai irin su dara qutni. In ka je hadisi ya iya, bai iya nahwu ba, bai iya fiqhu ba, wato amma ya san hadisin da asanidu, hukunci na fiqhu bai iya cirewa ba, karbi asanidu da rijalu da bayanin hadisan don zai zanka fasara ma hadisi da hadisi, karba yi mai uzuri, dauke shi malami. To inda muna yin haka to da yanzu mun tara ababe da yawa wanda ba ma tsammani. Wato magana kan ilimi yana da faɗin gaske, sai dai a samu lokaci a zauna a yi magana kan ilimi. Malam daga kai ban ƙara ansa wani abu. Aiwa to zan ansa ma malam, tsaya tukunna zan ansa taka. Malam bismillah. Wa alaikum assalam. Na? Suna? Taron suna. Ok, taron suna? Ne abin da nake gani taron suna walima ne, Bahaushe ne ke ce mai suna. Walima ce. Kwarai kuwa. In ka kira mutane walima ba su abinci su ci a watsi, matansu da mazansu. Kin tattara waliman mata ki ba su abinci su ci su wuce. Ka tattara walima ja'iza ce ga shari'a. Wato ni abin da na fahimta Bahaushe ke ce mata suna, shi yaren sa kenan. Kamar yadda yake ce ma biki in an gayyaci mutane su ci abinci walima ce a ce sun je biki. Ni iya fahimta ta kenan. Kwarai kuwa. Mutum zai haɗa kasuwanci ne da karatu ko kuma sana'a da karatu ko kuma zai haƙura da kasuwancin da sana'a da karatu. Wato mala ya ji wutar ta yi yawa ko? To yau shi za a nemi kuɗi kenan. Ana neman kuɗi. A saurara, ahlul ilmi suna neman kuɗi. In ban manta ba ko Sufyan ibn Uyayna ne ko ɗaya daga cikinsu yake cewa laula ba'du hadhihi ad-durayhimat latamandala bina haula. Wato bancin muna da yan canji da muka yi business muka dan samu kuɗi, to da sarakuna sun mai da mu hankaci. Duk sanda za a yi siyasa sai su ɗauko mu su share fuska tunda gumi ya taru. Sanda kuma babu gumi siyasa ta wuce sai me dole ai tunda babu gumi ka saka hankacin din cikin aljihu. In gumi ya taso fa, wato duk shekara 4 kenan za a rika goge fuska da kai. Bayan shekara 4 mene? Wato bayan shekara 4 na zuwa in aka goge da kai ba a ƙara gogewa kuma sai ta zagayo. To amma me ya hana muluku su yaka damo, in ji shi Sufyan ibn Uyayna ta ya mutu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 189. An fahimta? To kaga tun karni na biyu manyan mutane ne. To canjin nan ne suna yin business din, amma nan kusa Albani yana gyaran agogo, amma tashin farko awa 14 yake cikin maktaba. Sai ya tsara yau zai karba agogunan mutane, rana ita yau ku zo ku karba, ba ruwanku da yadda ya gyara. Ko awa biyu zai rika warewa wani lokaci ya gyaggyara, kai dai rana ita yau zo ka karba agogonka. In ka zo ka aje mai canjinsa ka dauki agogonka ka wuce, ba maganan malinta, ban kuɗi na kawai wuce. An fahimta, business ne nan gurin. Don haka ja'iz ne. To amma matsalar ka kai ka rantsi da Allah sai ka zama Dangote. Matsalar ka kenan. Da matsalata sai na zama Dangote dole, sai na zama multibillionaire, sai an kirga ni cikin masu kuɗi. A'a, da ka samu na abinci
ka samu na siyan kutubu, ka samu wanda za mu iya gina markazi, don muna so mu gina markazi ba mu da markazi, ka samu yan 1000 2000 da za ka kawo markazi, shi kenan kawai sai a yi ta bugun karatu malam. Ƙwarai kuwa, misalin da zan baka, mutane nawa suka ƙarar da rayuwarsu. Wato malam Asadu Sunna ke faɗa mu wata magana, ya ce wato akwai wani ne ɗan kasuwa ne yanzu, to amma tare suka ɗan taso haka ana ɗan zuwa karatu, to da ya ga Asadu Sunna haka ga geme, ga kuma hula zanna bukar, ga dai tufafi, ga kuma dai yana tafiya cikin mato, sai ya ce wallahi da ya san haka ne ko kasuwa bai shiga, saboda har yau shi bai samu haka ba. To kaka a nan gurin ya shiga kasuwar ya sha wahala kuma bai samu ko sisi ba. Shi ko fagen ilimi in kai ikhlasi ka kyautata niyya, sha Allahu ta'ala sai ka samu rabanka, sai ka samu kasanka, musamman da ikhlasi an kyautata niyya don Allah, ka ɗaukake ma kanka jahilci, ka kuma ɗaukake ma ɗiyanka da matakka da mahaifiyarka da mahaifinka jahilci. Wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sannan ka ɗaukake ma 'yan layinku talaucin ilimi, ka ɗaukake ma 'yan unguwanku, 'yan Kaduna, 'yan Arewa, 'yan Najeriya, 'yan duniya. To baka ankara sai ka ganka can bisa babban mutum ne yana kokarin gaisawa da kai, yana neman tsugunnawa, kana a ba laifi ba laifi ba laifi, ba a tsugunnawa, haramun ne. Ga kudin yana da su, kai dai baka tsugunna mai, ƙarya yake yi, don kai malam ne wallahi, jallin da kake da shi bai da shi. Shi ne zaka ga yana ta kokarin, sai ka ce a'a alhaji ba a, ai haramun ne, mu ga ahli sunna haramun ne. Menene wannan? Ikhlasi da kuma tsayawa a bugi karatun. In ba haka ba, wadda sai ya je ya samu shugaban kasa ya fito ba hula kaman gawan, kuma a Legas. Sai ilimi mala, lokacin duk yadda ka kai gawan ba zai fito ma haka ba. Amma yau fa ba mu karatun gaskiya. A tsaya nan gure. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.